Warkajami Production ke gabatar muku da shahararren shirin su. annan za mu daure ka ba mai zuwa in kunta ka wallahi kai annoba ne sai na rama kai annoba wallahi wannan mu kun daure zani mai har ya gaje mu ba mai zuwa ne ka taba kai zan rama ba wannan ne taba zan rama fa ba kai annoba ba annan ba mai taba sai na rama ba mai taba ka annan sai kenan ai mun ga mun bakka sai na rama wallahi sai na rama i wannan aiki kai okay ne kuma ga mu guri ko aikin taimakon mu da mun riga mun saba a ban zama ne wai daure kai kai wai na kuma fara suke yi kai bayan Allah me ya hada ku fada me ya hada ku nan ana kai subhanallahi haka ne ai saba da Allah taimakon yi yayi zuwa ne na tare da yanan gurin bawa Allah na daure amma wai na kuce wai yake ne kai ya ban Allah ya haka ni ba gane ba mun bayani yadda zan gane na dan daure ni na tare da yanan ne a daure na zo na kuce ke maka ne ba amma kai yake ne ban gane ba gure daurin mu gani to barka ga mai maka da ide dai ko daurin ko amma kwarbe da shi karfin da zai maka ka tabbata da hanzu shi haka na gani kar kai abinda ba shi kenan ba kan Allah zai ya tambaye ka ka tabbata da hanzu shi haka na gani ka tabbata da hanzu haka na gani da hanzu shi ba ka gani ba gonda da ba Allah ka taimake ni na ne wallahi ba zan kashe ka ba na ba ka